Kabiru Muhammad Bature, na'ibin masallacin Juma'a da ke Numansula, Gera Road, ƙaramar hukumar Fage da ke Kano. Akarabaka lawo za mu so mu ji yau akan me aka dan tattauna akan hudubar da Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. A yau abinda muka tattauna akan wannan huduba tamu shine wato Ramadan ya zo ya zama malami a wajen mun zauna da shi kwana 30, ya koyar da mu rayuwa ta duniya da lahira, musamman cikin bin Allah da ƙaunar juna da taimakekeniya, da kuma yadda aka halicci ɗan adam don ya bauta wa Allah. Domin Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce mu ne, kuma ya bayani a cikin alkur'ani cewa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai dai don su bauta mana. Haka ne muka halicce su. Hadisin ma'aiki ko kwanci hadisin kudusi, wangin tabaraka wa ta'ala yana cewa ma khalaqatukum abasan wala tarakatukum suddan. Ban halicce ku dan wasa ba, ban kuma bar ku kara zuba ba. Kaga dan adam yana da tsari kenan daga Allah. To irin duk yadda Allah ya tsara mu, shi Ramadan ya zo ya ƙara jaddada mana wajen bibiya da kuma koyi da sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dangane da haka, wannan wata ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya tsakaninmu da shi, da kuma ma'aiki ya isar mana irin yadda za mu ba Allah a cikin wata ɗin, da kuma ta goma shi wanda Allah ya yi mana yake yi ba zai daina ba tabaraka wa ta'ala har sai rahama su tare libe mu. Duk yana cikin watan Ramadan. Shi da ake kira Ramadan ba ana nufin kwata-kwata ba a bauta wa Allah ba sai Ramadan. A'a, dukkan watanni na Allah da ainihin shekaru da ainihin lokuta da ranaku da darare duk lokaci ne na bauta wa Ubangiji. Face shi Ramadan an shugabantar da shi ne akan watanni, shi ne sayyidul shuhur, shugaban watanni gaba daya. Shi sa idan kai aiki a sauran watanni wanda ba watan Ramadan ba, Allah yakan baka 1 zuwa 10. Ma'ana in kai kwaya daya, Allah ya baka lada 10. To a Ramadan sai a baka lada 70. In an baka 70, to kaga linkin ba dan kaɗan ba ne. A Ramadan ne muka samu wani dare kwaya ɗaya wanda aka ce ya fi wato daren lailatul qadr. Lailatul qadr khairun min alfi shahr, ya fi wata dubu din nan masu safi sun ainihin kiyasta shekara 80 ne da 3 da 'yan watanni. Sannan a cikin watan Ramadan ne muka samu sauka alqur'ani mai girma, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Shi ma dai ya sauka ne a cikin watan Ramadan. Saboda haka Ramadan ya zo mana da abubuwa da yawa. To shi ne sai Allah yake mana gargadi kada mu koma kan sabo bayan Ramadan ya wuce. At-tahzir ila al-audati ba'da ainihin saumar Ramadan aw ba'da shahr Ramadan, cewa kada mu ainihin mu koma kan bannan mu da muke ta baya. A'a, Allah ya yi mana gafara, Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu lailatul qadari. To kada bayan kuma Ramadan ya wuce mu koma harkar mu irin ta baya, amma kuma Islam Allah ya sauka. Wannan akan haka muka dan tattauna, na ma'ana muka yi hudubar mu ta yau don mu jawo hankali cewar shi dan adam ko da yaushe ma abota Allah yake. Allah ya samu dace, Allah ya mana gafara. Wannan gidan ainihin wato talbishin mai albarka, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya haska shi. Ma'aikatan da masu ɗaukar maganar, Ubangiji Allah ya biya muradi, Allah ya zauna da ƙasanmu da garinmu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.